mun ji dadi da wanga gudunmuwa da aka yi muna tawaye mu mutane kai mun ji dadin kuma ga bibliotekin da aka kawo muna karuwa ta mu da muka dauke kamar hutu haka muna zanne aka rubuta ranar aro da sunan mai aron da sunan litahi da wallafa shi da ranar da ya ara mun rubuta mun bashi shi sabo mun rubuta mun ba da sabo to sannan kuma yayi sinyacho